muje na mujo ban maza gwani gungiwa jarumin da suke mai nufi da yin alkhairi Alhaji Abubakar manga dan baka yangiwa muje na mujo ban maza gwani gungiwa jarumin da suke mai nufi da yin alkhairi Alhaji Abubakar manga dan baka yangiwa muje na mujo ban maza gwani gungiwa jarumin da suke mai nufi da yin alkhairi Alhaji Abubakar manga dan makarin giwa na fara farko da kai makayin komai Allah ka idda nufi mu kai baitukan girma ka mai halin kirki mai karamci mai alfarma dan gidan tarbiya mai kan nufi ne baba ƙara tsira mun cira ku Allah ga manzona alihi na gidansa a sasa haɓai rafana har auliya ulama sarkin waka sa su ma lalle ku su ma gani yau ma na zaka ina tamburan girma a gare ka dan maka yau cikin nufin alfarma to mu je sarkin waka mu ko za maka amshi gaishe mu je jarumin gwanin giwa zaki Allah ya ja kwana da lafiya har girma kawanin ka daidai ne mukamin ka ya girma tabbas mukamin sa sarkin waka ya girma don ya ɗaukaka ya zamo daban babu kama ba kama lalle ko ba kama ya girma tunda ya zamto ma shi ne gwani gungiwa lallai gwani ne adali mai halin kirki mai karamci dan gidan mutunci da alkhairi mai halin girma zuciyarsa fal annuri mai nufin alkhairi ga kowa baya sharri ya zamo jin daɗi farin ciki annuri ya wuce wasa ambaton sama alkhairi ya wuce wasa ambaton sama alkhairi ne tunda ya mana kyauta gwanin mu aishi fitila ne lallai hakika jarumin mu aishi fitila ne muje na mujo ban maza gwani gungiwa jarumin gaske mai nufi da yin alkhairi Alhaji Abubakar manga dan baka yangiwa arziki ya wanzu da dukiyar alkhairi kake in ya iso waje ana ta kirari don alherin da yake ga al'umma ba dama lallai muje na gano yana da mutunci da kima ga al'umma arziki mai yalwa nufin asirin Allah mai wadatar zuci kyautarsa ta wuce kila in ya mata kyautu don daɗi sai ka kwalla babu wasa a cikin al'amarinsa na kula tabbas ba wasa sarkin waka a cikin lamarinsa don shi daban ne kaka muje Allah ya ja da nisan kwana mai faranta farin arziki madubi guna waye ce za ya iya bai kai ba ko da a suna ji nake al'ummar cikin gari na jinjina ai dole mu yi jinjina da godiya a gare sa irin kyautatawar da yake gurin kowa na shaida don ya mun gare ni ban manta ba mu maya mana kyautar sarkin waka sai godiya ashe muje dole in kira ka guni na zaki sannu shafa ma ya aikin fada da cikawa in na ce kai ai kai nake nufi ba kowa tun da kamun dalilin hanyar shigar wake na kungiwa zakin duniya kurewar kwaliya ka ce na marwake na mai kuma sai ka biya kyautar da kamun ya saka a yau ni ma nake godiya Allah ya saka da alkhairi ya karo girma amu sarkin waka mu ma muna bar jinjina nagode muje mai farar aniya ginshiki majikan talaka mai arzikin kyauta ga al'umma ba ta muka ba da kafu kai ne gwanin da ba
babu iyaka fada ta shaida zuwanka alkhairi ya sauka mai martaba ya ma dan maka yaushe yasa ka cika ai dan ya canta kan fiye da haka ai ma to ja mu je gwarzon gwara zama ya alfarma takawa daidai ginshiki ma'aunin fila girgijen ni'ima bai ruwan alkhairi fitila gamji sha sara sassaka koman ka ga Allah shakundun mai girman mukamin giwa zaki kai zuga ke bi inda wakuna sun hauki dogar ka daban ta cikin dubu hakun ba sarki kai kadai ne gayya ga mai martaba sarki yi wana maka dan ka wuce sa'a ga kirki shi yasa ne ma yau na so da baitin girma za mu je na mujuban maza bane gungiwa jarumin gaske mai nufi da yin alkhairi alhaji Abubakar mangadan bakarin giwa ganin ka alkhairi zuwan kama annuri gafa da ta haska jihar Gombe ga jari cibiyar kasuwanci komai kai ne ai sirri wannan hali na kwarai ne ka zama alkhairi lalle ya zama alkhairi tun da giwa ne sirrin tun da ka san giwa ai shi waliyin Allah ne shi yasa Gombe ta ɗaukaka ta wuce sa'a tun da sarkinta daban ne ya zamo mai da'a hakan yasa duk wanda ke bayan gwani ne lalle ga ɗaya a cikin su ma shi ne tauraro gwarzo ne ya wuce duk sa'a fa wane yaro yau shi ne ɗai na daban cikin fada ba kwaburo mai girma dan mai girma ka wuce sauraro ya wuce sauraro daban yake gwarzo ne ba shakka gwarzo ne dan makayan Gombe ni ne Naziru sarkin wakan sarkin Gombe ni na gaida kai